abin da zai ka gane wannan garin da muka je Katsina ka tsinka mu ga abin da aka baka a rubuce ga abin da aka baka a rubuce ga abin da tunanin da kake na dauke shi ai darakta ba wani dauki Mu ba ne ka ga Allah yanzu ina so komai da na faɗa ma kawai ka faɗa ka gane kawai ka ce mai me yasa ka je gun budurwata jiya da dare kawai abin da zaka ce kai ka sake ka canja mu na dauke to camera rolling action abin da zaka ce min me yasa jiya kai haba da Allah wai me yasa ka je ka dauko min wannan ne haba da Allah kwata kwata baya ganewa lokacin da muka je wani aiki da Alinu he an gaya masa sau uku ni kuma sau ɗaya ake gaya mun a hakan wallahi wanda aka samu daga da Allah gaba ɗaya wannan gaskiya canza hira ne haba da Allah bari duk abin da na ce ma kawai faɗa ba kawai duk abin da na ce ma kar ka sake ka canja mu wuf ne wuf da hi kawai in na ce action kawai sai ka kafta ta camera rolling 2 rolling action me yasa jiya me yasa ba da komatin ne wallahi ba abin da ake faɗa ma ya isa to shikenan a maimaita komai na ce ma kawai na gane yawa camera rolling film action komai na ce ba haka kai wace irin kwakwalwa ce da kai da Allah ga abin da ake faɗa ma ga abin da ake faɗa ma amma sai ka dinga tunanin wani abu zan ci ka wallahi zan ci ba wani asiri da Allah kaga ya isa ba ruwan nura alama na yanzu zan faɗa ma yanzu ba in dai baka yi ba wallahi na shirka daga fim ne kana ji shi kenan kawai abu duk abin da na faɗa shi zaka faɗa kar ka riga ka canja mu na dauke to me yasa jiya ka je gun budurwa ta da daddare kai ba haka nace kai mun ba kai haba dalla dalla wannan code abu kawai wannan dalla ce dalla wallahi ba zan tsaya ba haba dalla Allah darakta a taimaka da Allah darakta ina gaya ma yanzu da muka je can ka kwafsa mana gaba daya aka mun wallahi darakta to amma ni na san wannan sin asirin yam na san wannan sin din zaka iya yi dan Allah kar ka ba mu matsala insha Allah wallahi ba matsala kar ka ba mu matsala ina ce ma action kawai in ji saukan mai kar ka canja mu ba matsala kar ka ce ba matsala an kai mu wannan kaga mai mun komai a sin din nan ai ka sa camera 2 action kai kace kana ce mu action a jimari ko ba haka ya faɗa ba mu koma gida kai heda ne ko a mu koma gida Allah Allah an je nufi